akwai wani privacy na wani sirri tsakanin ɗa da uba wanda ba wanda zai iya shiga wannan sirrin. Shi yasa mutum ba zai gane irin wannan ba sai in ya rasa uba. Wanda baya da uba ina cikin wannan maganar yana ji cewa to inda shi ne ya zai. Allah ya gafarta wa iyayenka Yazid, mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu. Yanzu wannan magana da nake shi zai fi jin ya gane ta sosai. Ni yanzu da shekaru na ina da ubana ina da uwata, kuma na tashi har na girma har na yi aure har na haihu ina da kakannuna duka suna nan. Ni na samu wannan gatar don haka ban san wannan wahalar ba, kuma Allah ya ban saukin mahaifina yana da saukin kai ta yadda ya ja ni a jika kowane irin abu ina iya tattaunawa da mahaifina. Wani abin sirri da ya fara faruwa da ni a rayuwata wanda ban taba samun wani abu da ya daga mun hankali na sirri irinsa ba, wallahi yana samu na mutum na farko da na gaya masa shine mahaifina. Kuma yanzu a duniya in ban da shi da ni da wanda abun ya shafa ba wanda ya san wannan sirrin. To Allah ya sa yana nan. Akwai mutumin da ko da ya ja ka ya nuna maka shi uba ne, amma in ka tuna shi ba asalin uba bane ba za ka iya gaya masa ba. Idan ka tuna ita ba asalin uwa bace ba za ka iya gaya mata ba. Shi yasa iyaye, tunda Allah ya bar ku wa 'ya'yanku akwai abin da Allah yake nufi, ku ba su ci moriyar wannan abun su bambanta da wanda shi Allah bai bar masa nasa ba.